basira da nazari ta na fahimta. Zanayo waƙe na gun hajiya uwa ta amarya gimbiya. Ka ƙara salati gun annabin da ya huce kowa, al'aminu rasulu abban faɗi magatan kowa. Ali da sahabbai makiyansu fa su ne wawa. Rabbana ka tsare ni furci mara kyau gun kairul anbiya. Ajiya sanninki ya rabbana ya ja da kwana, sun buga sun barki maman Fatimatu dan nana. Rabbana ya tsare ki maman Khadija na yo murna da auren yarki Aisha ummi diya mai kunya. Giwar mata kin yau daban cikin mataye, mai yawan haƙuri ce ‘ya'yanta ba su zub da hawaye. Na san ki da kirki zan faɗi a gaban kowaye, da faɗi ya gane kin yau daban cikin mataye hajiya. Wakin suya dai kun sanya fi ƙarfin ƙwaro, dutse ajiyar Allah haka ya huce a turo. Wasu suna suka ci wasu ko sai dai su yi aro. Dole sai sauraro haka Allah ya so ya ganki hajiya. Rabi shi ya baki ki kara roƙo a gurin shi, sai yo miki ƙari rabbana shi baya rashi. Da dalilin aure na zo nake da waƙe na gun hajiya. Ladabi da biyayya gun miji hajiya ta nuna, ba ta daga sauti a gaban abba gunnana. Rabbana ya biya ki maman Khadija na yo murna. Rabi ya cika buri na bi ini na kewa gun hajiya. Sanni giwar mata maman Yahaya ce, mama ga amarya, maman Fadi ce, mama ga Khadija, mama gunnana, maman Isa ce. Isa ko auta ne, auta maji daɗi ne, Isa sha lele ne. Sha zaman ka huta na fiyu ni na kewa gun hajiya. Ni ba za na huce ba kawayan hajiya zan gaisar, ku buga mini ganga gaisuwa ta ni zan kisar. Inna yau baitin kyautar ku gare ni ku bayar. Rabbana ya tsare ku don masoyin rai na kawayan hajiya. Hajiya Maryam Aliyu gaisuwa ta gunki, hajiya ta sanya na yake baituka na gunki. Hajiya Hauwa Usabo jinjina ta gunki, uwa ga amarya dole ne in zam gaida ki. Mama Salaha baituka sun biyo ta kanki, kin zo taron nan na fiyu ne nake gaida ki. Mama Ubaida dole in zam gaida ki, maman Hanan ce na fiyu ne nake gaida ki. Suwaida Hamisu baituka na ba su barinki, kin zo taron nan na fiyu ne nake gaida ki.
Sadiya mai na murna ta nuna, tuntuna ban girma gare ki kin jiyo baitina. Hajiya Rabi Alhassan mama a gurina, naga kin yo murna ke ma kin jiyo baitina. Hajiya Shamsiya dan zaki ina yan kura, naga kin yo murna buɗa zan so kin rera. A gefe na haka na gano Hajiya Barira, dole in daga baki in yo baitin ki barira. Hajiya Zuwaira Nasiru kin shigo baitina, Hajiya Lubabatu ta sanya ni na zana, Hajiya Hadiza Jamilu kin jiyo baitina. Maman dan birni baitukan ki ni na zana, Hajiya Zinaru Sannu yar mutan gezawa, naga kin yo murna ke ma kin jiyo baitina. Hajiya Ruwai da Hadeja ya gari na Jigawa, daga nasta Jigawa kin zo taron yar baiwa. Hajiya Shamsiya dan zaki kina baitina, da gari na Sannu na ga kyautar ki gurina. Hajiya Haulatu gaisuwa sannin ki da kwana, naga kin yo murna domin kin jiyo baitina. Hajiya Zuwaira Basiru kin jiyo baitina, sannu sannu nake muke dole ne in zam gaida ki. Baji da maman Hamsu ke ma kin jiyo baitina. Hajiya Lubabatu ta sanya nake gaida ki, Hajiya Gambo baituka na san ba su barin ki, naga kin yo murna ke ma dole in gaida ki. Hajiya Zuwaira Nasiru assalamu alaiki, kawwa ga Lubabatu na fi'i ne nake gaida ki. Mama Magajiya Bello kin shigo baitina, Hajiya Lubabatu ta sanya ni na zana. Burja Ibrahim Sallama barkanki da kwana, naga kin yo murna da bikin kanwa a gurina. Hajiya Hadiza Yushau sanninki da kwana, garin na ɗan rago ki bani mazauni in zauna. Meran Salisu Sannu maman Hajiya, maman Saifullah da Adams kin jiyo baitina. Safiya Hamisu Sannu kin jiyo baitina, naga kin yo murna ke ma kin jiyo baitina. Rabana ya tsare ku, Rabana ya tsare ku dan masoyin rai na kawayen Hajiya. Hajiya Lubabatu Sannu mama ga amarya, jinjina nake miki na fi'i ne nake godiya. Allah sa alkhairi auren yarki mai tarbiya, alkare shari da Rasul Imamul Anbiya. Hajiya Lubabatu na fiyu ne nake ban kwana, Rabbana ya tsare ki da Rasul masoyin raina, sannan ya raba ki da makiya domin sanadina. Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka don isa ta nabi na ka kare Hajiya. Nafi Awal Idris ɗan business 081 35 93 72 92. Allah sa damar alkhairi, Allah sa albarka wannan aure. Sannu maman Isa Rabbana ya ja da kwana Hajiya.